A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a barkamu da ƙara kasancewa a kashi na uku game da bayani akan fa'idoji da asrar da suka shafi wannan shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda muka fara gabatar da kashi na farko da kashi na biyu, yanzu kuma a cikin kashi na uku. Alhamdulillah, waɗannan fa'idoji ne dai da muke gabatarwa daga wannan shafi, ko in ce waɗannan shafuffuka namu masu girma, musamman Facebook mai ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma wato YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, lambar mu da muka saba bayani ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +23481 33332289, ma'ana alamar tara plus kenan 2348133332289. Masha Allah, alhamdulillah. To a yau, ko in ce a wannan karo kashi na uku ko kashi na uku, za mu shiga game da fa'ida da ta arziki ne mai girman gaske, jalabi ne babba, musamman a wannan shekara da muke ƙoƙarin shiga, wanda insha Allah rabbi wanda Allah ya ba iko ya jaraba, ko wacce Allah ya ba iko ta jaraba, to za a ga abin ajaibu sosai kwarai da gaske wurin samun mafita, ko in ce samun alkhairi da buɗewan ƙofofin alkhairi. Akramakallah, akwai wasu sunayen Allah daga ciki, kafin sunayen Allah akwai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ba? Na'am, adadi ta ɗauki zafazo. Na'am. Yawwa, bismillah ta ɗauki 787. Sai shi ainihin muguni. Yawwa, sai kuma sunan Allah muguni, wanda shi kuma muka rubuta shi kamar haka, muguni. Muguni ko? Yana da adadi 1000. Na'am. Ita bismillah 787. Muguni yana da 1100 daidai ko? Sunan Allah al-muguni. To muka ɗauki muguni din muka cire ma'arifin al din nan. To sai mu ɗauki sunan Allah wasi'u. Yalotaccen abu. Na'am. Shi kuma yana da 137. Da 137 wasi'u ba? To sai mu zo mu tare adadin. Idan muka ce muguni yana da 1100 daidai, sai muka hada da bismillah tana da 787. Sai ya zama 1887 ko? Sai mu ɗauki wasi'u yana da 137, sai mu ce 900 nan, nan 2000 da kwara 14. To kaga 2024 har ila yau dai wannan shekarar ta fito ta ma iya cewa miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam ko? Waɗannan ismai guda biyu ko guda uku. Wanda yake haɗe da basmala. Wanda yake haɗe guda biyu kenan haɗe da basmala ta uku ko? To saboda muguni da wasi'u sunayen Allah, sai kuma basmala gaba ɗayanta sunayen Allah ne. Waɗanda suke rahmaniya da rahimiya. Na'am. A ciki. To sai kuma ainihin jalala da jamala. Duka suna cikin sun haɗu da wajen Allah. Na'am. To idan aka tare adadin gaba ɗaya za su ba da 2024. Bismillah tana 787, muguni yana da 1100, wasi'u yana da 137. In aka tare su gaba ɗaya shine zai ba mu adadin wannan shekara 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce muke kokarin shiga nan da wasu 'yan kwanaki kalilan, ko wasu 'yan lokuta kalilan ba. To akramakallah, wace kaifiya ya kamata a yi amfani da waɗannan sunaye wajen samun jalabi? To gaskiyar magana, idan dai har za a iya cewa za a yi amfani da wannan ismai
a wadanda yana da kyau a ce mutum ya samu yayi nafila na'am ko da raka 2 ne zuwa 4 na'am kuma in abin so yayi amfani da suratul sharhi da suratul nasr wato alam nashra da iza jaa ko bayan fatiha alam nashra bayan fatiha iza jaa na'am raka ta 3 da ta 4 na'am a samu inna anzalnahu da inna a'tainaka al-kausar na'am in raka 4 ne na'am masha Allah to idan aka gama to sai ai miftahul amal na'am wannan kuma su ahlul wurdi sun san wannan ba su sani bare na'am shine wasu sukan fara da fatiha na'am da kuma istighfari na'am sai salatin manzon Allah sallallahu rufe kuma da la ilaha illallah da manzon Allah na ce abdul zikri na'am la ilaha illallah ko da ba wannan bangaren nata muke ba amma dai abinda muke so mu sanar da mutum lalle wato da farko bayan mutum ya yi nafila raka'a 2 ya sallame to sai ya karanta koda fatiha kafa 1 sannan sai ya karanta istighfari 100 salatin annabi 100 la ilaha illallah 100 ma'ana cikin carbi kenan cikin carbi daidai to bayan an gama istighfari 100 salatin annabi 100 la ilaha illallah 100 to sai a shiga aikin ko sai a shiga aikin to fara da ita basmala na'am ana iya yin ta 787 na'am in an ka gama kuma sai a ja ya muguni ya wasi'u na'am ya muguni ya wasi'u na'am ko kuma ana iya hada su bismillahir rahmanir rahim al muguni al wasi'u na'am kamar yanda malaman abin da suke tafiya na'am da naski din alif ta'rifi a hada shi gaba daya da ita bismillahir rahmanir rahim al muguni al wasi'u na'am to idan aka tabbata shi haka kuma sai a yi shi 2000 din da kwara 24 amma ana fara ɗaukan guda 4 ne na'am a yi karanta haka sannan a koma karanta 20 na'am sannan a shiga 2000 saboda ai jalabi shi malaman hisabi suka ce ana fara da kanana ne na'am idan ya zama akan dafa'i ake son a yi shine sai a faro ta sama na'am to idan aka fara ta sama wato bangaren 1000 kenan to wannan kuma gaba ɗayan sa jalabi ne na'am ana kuma iya karanta shi bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi da ya'un da'i duk wanda ka bi yayi wancan zikiri zai zo gaba ɗaya na'am wannan kuma zikiri da kuma bukata na'am yawa to masha Allah to insha Allah rabi zamu dora da wasu fa'idojin da wasu hanyoyi da ake sha rubutawa amma da wasu mahadai da ya kamata a hada da dai wasu abubuwa da izinin Allah za mu yi kokari shi ma dai kamar yadda muka faɗi a kashi na 2 so ana iya ɗaukar shi kalanci kowane wata mutum yayi koda tsawon kwana 7 ne a wannan watan musamman farko idan aka shiga kuma kamar yadda muka faɗi sirrin yana da alaka da shekarar da zamu shiga ta miladiya 2024 to idan Januwari ya kama so ana iya fara aikin kamar yadda muka ce bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi'u sai a ce 1 kenan bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi'u sai a ce 2 kenan so haka za a yi sai an yi 2024 kuma ana iya yi da daddare ana iya yi da ko daidai wani lokaci Allah ya ba mutum iko zai iya yi kuma ana yi ana sadaka sannan ana sa turare mai kamshi kafin a fara da izinin Allah to in Allah ya so da zamu dora kashi na 4 game da wasu fa'idoji kamar kuma yadda nace akwai wasu bayanai da zamu yi game da ita kanta shekarar in Allah ya ba mu iko zamu zauna zamu kalli ita kanta shekarar da wasu abubuwa da makamantansu da zamu yi bayani akai in Allah ya so da wato abin da ya shafi burjin da shi rana ta kama da kwanan watan da munzula da sauransu ba to masha Allah Allah tabbata mana da alkhairi alhamdulillah masha Allah to masha Allah